Jama'a barkanmu da warhaka, ya muke a kwana biyu da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Lawal Abdullahi Matazu, shugaban shafin wayar ka jarinka. Ina so in yi amfani da wannan damar ne in ƙara jawo hankalin 'yan uwanmu matasa musamman a irin halin da muke ciki. In na ce matasa ina nufin matashiya, matashi da duk wanda ya san abin da yake don yanzu ɗan shekara 50 ma ƙoƙari yake ce shi matashi ne. To mu je zuwa dai. Ba yadda muka iya matashi matashi ne. Shawarar da nake so in ba mu kalilan ce kuma za ta yi matuƙar amfani a gare mu. Shawarar ita ce ci gabanmu musamman wajen ɓangaren ayyukan hannu. Da yawa muna raina ayyukan hannu saboda ko nake ji ko ana ganin kuɗin yana da kaɗan ne ko kuma wani abu makusancin haka, amma bari in gaya mana magana gaskiya anan ita ce aikin hannu zai kai ka inda baka tsammani. Aikin hannu zai kai ka inda baka tsammani. I repeat myself, aikin hannu zai kai ka inda baka tsammani, zai haɗa ka da mutanen da baka tsammani, zai sa ka ka zama na kusa da wasu mutane na musamman domin kana da abin yi. Su wayannan mutanen suna son su taimake ka, suna so su ga cewa me kake yi, me kake da shi, sannan kuma a taimake ka. Sunana Lawal Abdullahi. Idan wannan bidiyon ya ma amfani, a ci gaba da bibiyan mu. Na gode.